Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da kasancewa da Salisu Tech a wannan sabon bidiyon. ‘Yan uwa muna roƙon ga wanda ba su yi mana subscribe ba su je ƙasa su danna mana alamar subscribe sannan su danna mana alamar ƙararrawa domin samun dukkan tutorial ɗin mu a koda yaushe. ‘Yan uwa wannan bidiyon namu na yau kamar yadda na faɗa muku amsar tambayar ku ne, saboda mutane sun daɗe suna tambaya ta wai ya muke ɗaukar bidiyon da muke ɗorawa a YouTube sannan kuma ya muke editing ɗin shi. To insha Allahu zan fara kawo tutorial akan yadda ake waɗannan abubuwan. Amma kada ku manta duk kafin ku nuna muku yadda ake ina buƙatar dai ku danna mana wannan jar alama ta subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa. Domin shi wannan subscribe ɗin shi yake ƙara mana ƙarfin gwiwar mu samu dama mu kawo muku videos. Na gode. Yau bidiyon namu na yau za mu fara ne da yadda ake ɗaukan bidiyo sannan zuwa nan gaba kuma za mu ci gaba da kawo bidiyo a kan shi tun daga kan yadda ake ɗaukan bidiyo har zuwa yadda za ka editing. Na gode, mu je mu fara bidiyon. Abu na farko da za ka zo ka fara yi, za ka zo ka fara downloading ɗin me ake nema da screen recorder, wato application ɗin da za ka riƙa amfani da shi wajen recording ɗin screen ɗin wayarka. So ni kun ga screen recorder da nake amfani da ita, to kai za ka iya amfani da wata daban, amma ni kun ga irin wacce nake amfani da ita. To ya za ku yi downloading ɗinta? Abu na farko da za ka zo ka fara yi, za ka zo ka fara shiga Google Play Store na wayarka. Google Play Store na wayarka kamar haka. Za ka jira shi zai searching ya buɗe. Amma fa ku yi haƙuri domin wannan bidiyon zai yi tsayi, amma ka daure ka kalli bidiyon tun daga farko har ƙarshe domin ka fahimci dukkan yanayin yadda abin zai kasance. Na gode. So za ka zo nan gurin wato akwatin nema kenan, sai ka zo ka danna a kai. Bayan ka danna za ka zo ka yi searching na wata screen recorder da ake cewa Irecoder, kamar yadda kuke gani. Kamar yadda kuke gani, kun gani? Irecoder. Kamar haka. So gashi nan zai nuna ma Irecoder, sai ka danna a kai, sai ka danna search. Zai yi searching, za ka jira shi zai buɗe ma. To kamar yadda kuke gani zai kawo maka screen recorder. Kun ganta? Zai kawo maka HD screen recorder, video recorder, Irecoder. To kamar yadda kuke gani ita ce wacce nake amfani da ita. Kun gani yanayin yadda logon ta yake? Sannan za ku ga an sa HD screen recorder, video recorder. So bayan ka zo ka duba kamar yadda kuke gani na riga na yi downloading ɗinta dama da ita nake amfani, ne da mata a ce na yi downloading ɗinta dama. So kamar yadda kuke gani kun gani nan direct ya samu open. To kai in baka taɓa amfani da ita ba open zai samu, ba zai sama download a nan gurin kamar yadda kuke gani. Zai rubuta me ake kira da mene? Download. To sai ka zo kai downloading ɗinta. Sannan kuma idan ku zo ƙasa ku duba za ku ga application ɗin gaskiya tana da kyau sosai, saboda za ku ga kusan sama da mutum miliyan 5 ne suka yi downloading ɗinta. Kun gani? Sannan wajen mutum 58,000 ne suka yi abin nan ɗinta, suka yi review ɗinta. Kun gani? Sannan ganin suna nuna ma ya yanayin ta yake, da yanayin cikin ta, yanayin aikin ta yake, kamar yadda kuke gani. Kun gani? So bayan dai duk ka riga ka yi wannan, ka riga ka yi downloading ɗinta, next abin da zan yi sai ka zo ka fito bayan ka riga ka yi downloading ɗinta kenan. Sai ka dawo baya, sai ka zo ka nemo ta ina take. Kun gani ga ta nan kamar yadda kuke gani. So bayan ka nemo inda take sai ka zo ka danna open. Za ka jira ta, za ta yi searching, za ta buɗe. Dama ka za ka kashe data ka sabida yau. To kamar yadda kuke gani za ka jira ta, za ta yi searching, za ta buɗe. Yawwa. To bayan ka shiga, fuska ta farko da za ta fara nuno ma shine wannan fuskar. To yanzu bayan ta nuna haka zai ka fara recording. So idan ta nuna haka ba haka za ta nuna ba, wannan ɗan alamar da kuke gani a nan wurin kun ganta? Wannan ɗan abin da nake ɗan jan shi a hannuna, wannan ɗan jan abin kun gan shi? Shi za ta nuna. To bayan ta nuna shi wannan ɗan alamar da yake reading ɗin time ɗin, bayan ya nuna shi sai ka zo ka danna kan shi. To wannan na can ƙarshe da kuke gani na farko, wato wannan kenan, na farkon nan shine abin da za ka yi amfani da shi wajen ɗaukar bidiyon. Yanzu ina dannawa bidiyon da nake yanzu ya katse. Kun fahimta?
So nan kuma idan zaka dan sa stop ne bidiyon ka wannan dan alama ka ma dai sani ko da bidiyo kake kallo ko film za su iya nuna shi. Nan gurin kuma idan zaka yi screenshot ne kana bidiyon, nan kuma da kuke gani amfanin shi ne na ƙarshe idan ka danna zai baka dama kai selecting ɗin alamar da muke ɗan jan layi haka idan muna so nuna muku wani gurin kamar yadda kuke gani haka. Bayan ka danna yanzu kamar kuna gani yanzu kana misali kun gani gashi nan blur ko front camera ko screenshot duk zaka iya zaɓa. To ni na zaɓi wannan haka, na dama na riga na kunna shi. To da ka danna haka zai fito ma wannan ɗan alama, wannan ɗan alama da kuke gani ita ce za ta fito ma kamar yadda muke ɗan muku shading ɗin abu haka yadda mutum zai gani fahimta. Da fatan dai kun gane kuma kun fahimci wannan bidiyon na wasu. To bayan ka riga ka gama bidiyon naka zaka zo ne wannan ɗan alama ɗin da kuke gani zaka zo ka danna ta haka. Bayan ta buɗe ma ba ko ina zaka danna ba ana, zaka zo wannan ya alamar ta ƙarshe ta farkon nan ita zaka zo ka danna shi kenan sai gama bidiyon ka. Nagode. Kada ku manta ku danna mana alamar subscribe sannan ku danna mana alamar ƙarawa. In Allah da zamu kawo muku zamu cigaba da kawo muku bidiyo irin wannan tun daga kan yadda yanzu zamu fara yadda zaka yi editing mai kyau kamar yadda muke irin namu, ka sa wannan frame na waya akai, sannan duk zamu nuna muku yadda ake downloading ɗin frame na waya, sannan zamu nuna muku yadda zaka yi downloading duk wani PNG. Ku dai kada ku manta ku mana subscribe sannan ku danna alamar ƙarawa. Nagode. Ku kasance da ni a wani sabon bidiyon. Kamar da nuna muku dama kun gani kawai nan zan danna yanzu na farkon nan ina dannawa yanzu bidiyon zai tsaya.